nisa so ya zama rijiya mai zurfiya da na fada fitar zai mun wuya dukkan me yin soyayya zai jura bakar wuya kalmar so da wuyar furci ko ka zagaya dukkan mai rauni kan soyayya zai sha bakar wuya da zancen soyayya ta zaga duniya mai hali fari mai hali baki dukka tana zagaya wayo soyayya ki yarda da niyya so ke niyya ki kula da niyya kar ki bar ni kan hanya da ke nake mai so na ina ta magiya a ina kike mai so na ina ta tambaya ba duhu ne nake ji akai na kamar na shagiya ba na akwanta ba na a tsaye zaman zai mun wuya tamkar makaho babu ido yana neman hanya soyayya ina san ki mai soyayya ba na atanka kowa ba na kallon kowa hanya ba na bambanta tudu gangare ke hanya ba na san fushin ki gane ya mai tarbiya kowa ya taba ki kamar ya janyo aijiya ba na san fushin ki gane zuciya ta yi niyya da ɗan kalaman kike kauda min duk wanci zan yi faɗa da duk wanda ya kalle ki cikin azanci ribar mai adashe ya tsince kansa a ranar ci shi dai so babu yaran da baya ji kamar santi aka zuciya take kan ji ki yarda da ni da hausa nake zancen kin ji shi dai so baya kyale sarki ko kuma shi ne ke da jinsiya koyi na sun fi guda 10 in wani yayi dace shi ko wani yana nadama shi ke bin sassan jiki ya sa wasu ma da ke nake so matsallake tarkon yan adawa duk mai noma ya san darajan gero da dawa duba jiki na kamar zan jiki ta amshir ke fulawa karbi makullin zuciya ke ɗaya zan baiwa mai noman rani ke turan tsiruwar ciyawa kan kina ke batu karki shagallatu so ne da ya jani har da tsirai da ke firwa san da ke na nuni da sargar so aka killace ni ina ta nuni ki bani ruwan soyayya in sha karki guje ni bani da damuwa inda ke kadai ne za ki so ni gani a kogi mi ko hannuwa ki jani ko aina na kike tekin ka zammin zani